A ce yaro kai ne kake mata marke da daddare. Ai ne ba na sai iskanci. Wallahi a to kai dan ku. Wallahi to kudin kwakin ma ba zan bayar ba. Wallahi ba zan bayar ba. Yawwa a. Gona kwaki kuma yadda tunugun ne tunuga mu ba zan bayar ba. Ni bai tuka ba ya bai wallahi ta. Ai da ga tiya na ta. Ba ta yanzu. Ba ta yanzu ai ya kike da shi wallahi. Ga kike nan da nan. Ni ba noman nake ba. Ko dan gwamnatin ma ba taimakon mu take ba. Ya zan yi? Ni ba na so in rika jin magana ki ina waje. Ta. Allah ka. Dai sai kike dama dama. To. Allah kawo jimmala. Jimmala tana zuwa. Alƙur'an dole a san yadda da a yi. Ko ta auren nan ko kuma wanda ko kyauta ma na ba da ita ne da huta. Haba yau da jiko gobe da danka. Za ka wani abun ba zan labanta ba. Allah wallahi. Ni abin da yake damuna. Duk abin da ka samu ka bata ba godiya take ba. Aikin banza aiki. Jesus! Say na hide the baby and the waiting me. Oh, sorry. Ana cewa za ka bashe ni sadaka. Laifin me rama? A yarinya, yau in samu kwano biyu. Don't cry. Ai dan haka ni fa ba iya zai ba. Wallahi da nake auren kuma da rage dan cin rabin kwano. Kike da jimmala. Jimmala? Wannan kuma wa kika kawo mu? Wallahi babu wannan shine saurayi na wanda nake ba ka. Kace wannan shine yake miki barki. Shekaran jiya nan ma na samu labari. Ai a gidan take kwana. A gidan take kwana. Ai ni kuwa. You be mumu. Abin ya ba. You think say they wise? You are a mumu man. To shiga daga ciki. Shiga daga ciki. A ji a dora. A dora yadda aka saba. Yaro. An zo ka ji. Shiga daga cikin. Ka san su samarin yanzu. Wani ba ka tambayi abu ba. Ba kowa bane ke dan dauka wani abu ba. Akwai dan zobe ne da Amurka sai goro. Ka san mu din mun riga da mun tsufa. Kai da goro. Kai da goro. Allah kuwa. Yawa. Shiga daga ciki. Aje yawa. Ta gyara muku ɗakin nan. Yawa. Yawa kaga wannan yaro. Baby, wannan irin mutum ne haka? Ai wannan da ka gani sai wani dan bariki ne. Ko ba bankin? Ba na shi ake yi. Cewa fa yi mu je ai abu. Ni ba haka nake ba ma da shi. To ya. Ina irin tsofiyan tasha wayanda idan ta kare musu suke sai da goro da wiwi a bakin tasha. Irin su ne. Allah. Yawwa ka ga yanzu wannan alquran ba ka dai goro ba ka hadan dan su soyayya na siya. Kai ka san Allah yaran nan fa ina ga ba ka dai dan abin nan dai ba. Wallahi kai wallahi bari kar ya je yayi a yarinyar nan a gwaliba. Bari ni ma in shiga daga ciki dan alamu fa. Ke in sabuwa.